burinmu wato kafin Allah ya karɓi ranmu mu ga mun sa musulmi akan hanya wato ta neman na kai da sanin ciwon kai. Ya zamo dacin ana cewa arewa ku ne ba ku da ilimi, muna son nan gaba in an zo neman injiniya sai a ce ku je wajen 'yan arewa, in an je neman wato ƙwararru a wajen wato building engineering a ce ku je wajen 'yan arewa, in kun je wajen masu fasaha da kere-kere ce ku je wajen 'yan arewa, in kun je wajen wato lauyoyi manya irin yadda yanzu ake da su a ce ku je wajen 'yan arewa, in kun je wajen ƙwararru masana shigi da mucin ƙasa a ce ku je wajen 'yan arewa, in kun je wajen ƙwararru wanda dama Allah ya mana wajen iya shugabanci ku je wajen 'yan arewa. Dan duk wanda ya yi shugabanci ba alfahari nake yi ba, in dan arewa ya yi ɗaya ya zama na kirki banda na banza, in ya zama na kirki wallahi sai ka haɗa 100 baka samu kamarsa ba a wanda ba su ba, ko ba haka nan bane. To dama Allah ya baku abin da muke so kenan kafin mu bar duniyan nan, wato Allah ya ɗora mu akan wannan mu yi